bayan nan gidan da kamfanin shinkafa da yake rani. Kwarai kwaran kai da ni. Ai na ɗauka duk da baka ƙasan nan. Kuna waya yana sanar da kai abubuwa. Alhaji, lafiya kuma kake son gani na ni da ƴan uwana gaba ɗaya? Ito, so nake mu sa hannu a takardar nan ta yarjejeniya. To Alhaji, daga tsakaninmu da kai ai ba haka ai. Ai akwai amana ai. Ai ba sai an sa hannu a takardar ba shikenan ai Alhaji. Rigima ne ko kuma in ce dan matsala ne na samu na business ina. Sai na je prison, I spent like 10 years a can. Gidan yari? Yeah. Shekara 10 baka ci? Yeah. Da na fito ne shine na ce zan dawo Nigeria. To ai kai mu dudduba mana mu kwasa ba, sai mu je mu wanke su. To shikenan. Kuma da beshin din. Allah beshin din? Kai? Kai jama'a. Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da na